Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A kuma bakin magana. A yau da magana. Amma yau wani kalar sako ka taho da shi? Abunda na fada zan jaddada. Oke, ina jin ka. Sunan sako na hansile ka gidan kowa. Ya ma su kan ce kai kogo sai da hayaki. Kai ka ji wai kai kogo sai da hayaki. Amma ku san rashin tsaron da yake damun al'ummar mu yan arewa? Cike nake da takaici. Abun ba daɗi yakan saka raina baci. Oke, to amma me yasa gwamnati ta yi shiru ta gagar ɗaukan mataki? Kai tsaye mu kira shi rashin mutunci. Amma me kake ganin al'ummar arewa ya kamata mu yi wanda zai magance mana gaba ɗaya waɗannan matsalolin? Mu fito kanmu da kwarkwatanmu mu yi magana ta yadda dole za a ji. Kana ga hakan ko shine mafita? Ko da yake laifin manyan yankinmu ne naka shi ke ba da kai. Wannan zancen haka ne. Wannan ma gaskiya ne, amma kai ya kamata mu naɗa a matsayin sifika. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji. Me ya zafi? Fada dauna fada abun ne da ban haushi musulmin kwarai dole a yau ya nuna kishi. Haka ne, amma mai bata mare akan wannan maganar. Na rasa wasan yi wa koraf. Oke, amma yanzu wani sako za ka yaba wa gwamnatin Najeriya? Allah ya yi sana. Kai, wani wata kalar magana ce? Abun fa sai dai addu'a Allah ya kyauta. Oke, amma yanzu menene burinka akan wannan tattaunawar da muka yi? Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula.